Assalamu alaikum. Yan uwa barkanku da ziyartar wannan channel namu wato Mustapha TV. Muna godiya da za ta kuke mu da yan uwa a wannan channel namu mai albarka. Muna muku kowa fatan alkhairi yan uwa. Yau mun zo muku da wannan bidiyo ne. Bidiyo da mutane da yawa muna samun sakonni a pejin mu da group WhatsApp din mu da comment. Sakonni akan abin da yake damun su a wayoyinsu shine wani sakon da kunsa idan suka je aka tura musu application a waya ko kuma aka tura musu shi a WhatsApp wani application ko zuwa duk irin application wani hujjoyin da ake tura application a cikin installing din shi. To idan ka ji wurin install application din bayan install sai nuna not install application din ba zai install ba. To muna samun tambayoyi akan haka, shine muka ce to ya kamata mu yi wannan bidiyo akan yadda mutum zai magance wannan matsalar tashi. To mafi yawanci dai application din da ba kai downloading ɗinsa ba mallakin ka bane, ba ka ɗibo shi ba, turo ma shi aka yi a waya ko kuma an turo ya dai aka tura maka dai. To mafi yawanci su ne application ɗin zai yi haka, amma idan a Play Store ne aka tura ma shi da kai downloading ɗin shi, Play Store zai maka application daidai da size ɗin wayanka ne za ka ɗauko shi. Amma idan aka turo maka kaga shi wanda ya turo maka daidai da size ɗinsa, maybe wayanka ta fi tashi girma ko kuma tashi ta ka girma. To kaga kenan dole sai an samu mistake, wayan ba zai zama daidai ba, idan kaga dole naka kai da aka turo maka ba zai yi ba. To yau wannan application da zamu nuna muku, zaka je ta wannan application ne kai installing kowane irin application da ka turo kashi zai installing a wayanka insha Allah. To da farko application din zamu je mu yi muku nuna muku shi a Play Store ko a browser, kuma za mu aje muku link din application a description na wannan bidiyo. Da dama idan aka ce description wasu ba su san description ba. Description shine idan ka je kana kallon bidiyo, kamar haka, idan aka ce description shine kenan kaga daidai wannan rubutu inda aka ci gaga shi daidai wannan rubutu nan zaka zo ka tausa rubutu, kana tausa za ka ga bayanai ga su da sauransu. Kana ganin nan gashi muka ce ga link da za ku yi downloading kaga nan wani application muka aje kenan, nan ma muka ce ga link din group din na WhatsApp. Description kenan kana zuwa da nan sai ka tausa wannan bulon rubutu zai ka kalli da za ka yi downloading na application. So bari mu je da sun kai mu cika da surutu. Application na farko shine zaka je Play Store kai searching. Idan ka je Play Store kai searching Split APK installer, kamar haka. Kun ga logo na application din kenan gashi. Idan ka je sai ka yi install din shi, idan yana amfani da shi ya ce in yi update, to bana buƙatar in yi update din shi, in ci kawai in nuna muku. Babban burgiya a wannan application din shi na da kalo yadda zaka canja idan baka san wannan fuskar ka sa baka ko bara ko gidan ko blue ko duk mafi yawanci aka sarye daban-daban gashi nan wurin canja kalo, fuskan kalo sai ka zaɓa kalan da kake so. Idan ka zaɓa kamar haka yanzu wannan, idan ka zaɓa wannan fara sai ka zo ka tusa baki, kun ga ya kuma ya canja. To bana buƙatar fara ko kuma bari in je yin nan kuje da san abu yadda yake, sai ka zo ka tusa install APK din nan. Idan ka tusa install APK zai nuno maka gashi
National File Speak. Idan application ɗin akan wayan ka yake, nan za ka dosa wannan na farko. In kuma a memory yake, nan za ka dosa. Sai ka dosa da wanda ka dosa ne. Sai nuna maka fallodi ga su da sauransu. Fallodi in wani cikin wani file manager ake ko ina ne wani inda yake dai zai nuna maka, sai ka je ka nema kai downloading kamar haka. Sai ka zo ka nemi application ɗin inda application ɗin yake aji kamar haka. Yanzu ga wani application nan kana zuwa sai ka tausa shi, kana tausa sai ka je ka yi installing ɗin shi. Kana installing ɗin shi, application ɗin zai hawa wayanka. Duk application ɗin da ke nuna ka not installing, idan ka masa haka wannan ka bi ta wannan hanya, insha Allah zai maka installing ɗin shi. Zai mai da wannan application amfani shi zai mai da maka application daidai da size ɗin wayanka, ya sauke maka shi a wayanka. Kana tausa nan zai installing ɗin shi, ya nuna ce ka open ko ka open. To yan uwa, muna godiya. Idan wannan shine farkon ziyartarka a wannan channel namu, muna roƙon ka danya mana subscribe kuma ka je ka muna like da sauransu. Yan uwa mun gode.